Jami'ar Northeastern University Gombe ta gudanar da bikin karɓar sabbin ɗalibai karo na huɗu, inda aƙalla ɗalibai sama da 400 suka sha rantsuwa a fannonin karatu daban-daban. A jawabinsa, shugaban jami'ar Farfesa Yusuf Amuda Yahaya ya taya sabbin ɗaliban murna na samun damar kasancewa a wannan jami'a mai inganci, inda kuma ya buƙace su da su kasance masu tarbiyya, ladabi da gaskiya a harkokin karatu. Ya tabbatar da cewa jami'ar za ta ci gaba da kare matsayinta na jami'a mai samar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai a Najeriya. You see, the university has provided for me what I can describe as conducive environment. If I were there, I would make the best of it. If you check previous matriculations I did, every year I give my children one message that is peculiar to them. If you check all my speeches for the 4 years, they are not the same. This year's message is that they should be able to control their anger, because it's just one letter away from danger. Once you are not able to control your anger, you get it off and enter danger. That was my message to them. Now, advantages they have is more enormous than the previous one. Not only that we have China Association Memorandum that is prepared to give 10 best graduate students scholarship over there. We have the Anas Arminayo $300 prize for the best students in Mastering. So you know, when you enter a university, if those in your front, you are not seeing anything they are doing, you may not really be inspired. But now we have several things to showcase for those before. You understand? So we have every reasons to be inspired. The Pro Chancellor just announced that before their parents buy gas for them to cook in the university, they spend time. But now he has provided a centralized cooking gas system. Da yake jawabi a yayin bikin, mu'assasin jami'ar Dr. Sani Jauro ya taya sabbin ɗaliban murna tare da kira gare su da su mayar da hankali kan karatunsu. Yana mai jaddada aniyar jami'ar na koyar da ilimi, tarbiyya da ɗabi'u na gari ga ɗalibai. A gefe guda kuma, Dr. Jauro ya bayyana cewa jami'ar ta samar da iskar gas na girki kyauta ga ɗalibai domin tallafa musu wajen yin girki cikin sauƙi. The task of bringing up these students is a symbiotic one. It's a responsibility of the parents and the university. So we thank you very much. To the students, we congratulate you for making it up to the list of students that will be matriculated today in this university, because whoever makes it to our matriculation list is already a successful person. A jawabinsa, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Muhammad Shatima Gadam, ya bayyana farin cikinsa da wannan rana, inda ya jinjina wa jami'ar kan ƙoƙarin da take yi wajen baiwa ɗalibai ilimi mai inganci. Ya yi kira ga ɗaliban da suka sha rantsuwa da su yi amfani da wannan dama wajen mai da hankali ga karatunsu domin zama shugabanni na gari masu kishin ƙasa da kuma tasiri mai kyau a cikin al'umma. Ita ma da take jawabi a madadin mataimakin gwamnan jihar Gombe, kwamishiniyar ilimi ta jihar Farfesa Aishatu Umar Mai Gari, ta yaba wa jami'ar bisa ƙoƙarin da take na koyar da tarbiyya da ɗabi'un kirki tare da samar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai. Ta jaddada muhimmancin jami'o'i masu zaman kansu wajen faɗaɗa damar samun ilimi mai zurfi, tare da ƙarfafa shugabannin jami'ar da su ci gaba da tabbatar da ingantaccen tsarin koyo da koyarwa. Haka kuma ta ba da tabbacin goyon bayan gwamnatin jihar Gombe wajen ci gaba da tallafawa jami'ar domin samar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai domin su zamo masu hazaƙa a duk faɗin Najeriya. Masu riƙe da sarautun gargajiya, Alhaji Yaya Hammari, wazirin Yariman Gombe, da Hayatu Bala, magajin garin Gombe, sun taya sabbin ɗaliban murna tare da ba su shawarar su kasance masu ladabi da mai da hankali kan karatunsu. Sun kuma yaba wa jami'ar bisa ƙoƙarinta na samar da ingantattun kayan karatu domin tabbatar da ilimi mai inganci ga ɗalibai. An gabatar da kyaututtukan lambobin yabo ga ɗaliban da suka fi nuna ƙwazo da hazaƙa a fagen karatu. Bikin ya samu halartar manyan jami'an gwamnati,
masu riƙe da sarautun gargajiya, iyaye da sauran masu ruwa da suke a fannin ilimi. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Abubakar Usman, Barewa Radio.